Bello Turji. Bello Turji. Mutuwanka ne yake magana, ni ne mutuwanka Bello Turji. Shekaran jiya na yi bidiyo, na ce ka kwatanta min ka gaya min inda kake, ka gaya min inda za mu haɗu. Bello Turji, shin guduna kake yi ko ku ka tsorata ne? Dama kai farin kura ne? Dama na gaya maka, Bello Turji, in ba din ɗaurin gindi da ka samu ba, kai waye? Kai waye? Ba ma sai mu yi amfani da makami ba, da hannu zan iya kashe ka Bello Turji. Har yau kuma ina bibiyanka. Dan Allah, ‘yan uwa, ku yi sharing ɗin wannan bidiyon. Ina so Bello Turji, in ma bai ga wancan bidiyon ba ne, ya ga wannan. Nimansa nake ruwa a jallu. An ce yana jejin Zamfara, to gani a cikin jejin Zamfara yanzu. Ya gaya min inda za mu haɗu, in shi ya san ya cika shi namiji ne. Dan farautansa nake inda ka